Ku zo in nuna muku waɗansu sirrika masu matuƙar muhimmanci har guda 3 a cikin WhatsApp wanda nake da tabbaci baka san da su ba. Yes, baka san da su ba, amma idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon zan nuna maka su kuma za su amfane ka. Abin da za ka yi kawai ba tare da ɓata lokaci ba ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, amma ka tabbata WhatsApp ɗinka normal WhatsApp kake amfani da shi, ma'ana WhatsApp Messenger ba WhatsApp Business ba. Domin ko wannan features sun akan wannan WhatsApp ɗin suke. Okay, abu na farko kana shigowa cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka duba daga gefe icons ɗin na sama za ka ga inda aka sa alamar plus sign. Sai kai clicking akan ta. Menene amfanin wannan? Za ta baka dama kai create list na waɗansu mutane masu matuƙar muhimmanci da baka so duk lokacin da suka turo maka sakon ya dinga tafiya wani waje. Misali abokanka na makaranta, misali ƴan uwanka family, mahaifinka, mahaifiyarka, ƴan uwanka. Zaka iya zuwa kai create list ɗin su kaɗai ne kawai zaka ganin chat ɗin su a cikin wannan folder ɗin. Kamar folder ce ta wayanka. Misali my parents. Kawai sai in zo in shiga nan gun daga inda aka sa include sai ka danna inda aka sa add people or group sai kai clicking akai zai kai ka wajen contact ɗinka gaba ɗaya sai kai selecting mutanen da kake so gaba ɗaya su bayyana a cikin wannan abu. Da zarar kai selecting sai ka danna alamar add ɗin nan. Kana danna alamar add sai kai create list. Kana creating list yanzu kana zuwa daga nan gun za ka ga cewa gashi nan my parent ta bayyana a wajen. Ina taɓa su zanga su kaɗai ne a wannan wajen suka bayyana. Sai mu tafi kan sirri na biyu. Menene shi amfanin sa, menene kuma shi? Abin da zaka yi shine kawai ka tafi wajen update, ma'ana update inda ake sa status. Da zarar ka shiga kada ka taba ko ina, abin da zaka yi kawai shine ka shiga wajen camera. Ga alamar camera can a can gun sai ka taba ta a can sama. Kana taba wajen camera din nan abin da zaka yi shine ko zai kaka wajen da aka daura status. Ma'ana ka zaɓi bidiyo ko hoton da kake so ka daura akan status ɗinka. To ya za a yi, menene kuma amfanin wannan? Za ku gani yanzu abin da zai faru ka zaɓi bidiyon da kake so ka daura akan nan. Misali na ɗauki wannan bidiyon shi zan daura. Abin da yake faruwa shine idan kuka duba daga nan sama, daga ɗan saman nan wajen icons ɗin nan za ku ga alamar HD sai ka taɓa shi. To menene amfanin sa shine zai baka dama ka ɗaura bidiyo da quality ɗinsa, da quality mai kyau sosai, yana za a kalle shi tsaf bidiyon ya kyau, musamman irin bidiyo ne ka ɗaura shi na hotuna, ka haɗa hotuna ko wani abu kake so ya fito fes mutane su kalle shi kyau ɗinsa da haka da quality ɗinsa sai ka danna alamar HD quality. Kana danna za ka ga bidiyo ɗinka ya koma HD quality, kawai sai ka danna a alamar good shikenan sai ka daura shi akan status ɗinka. Abu na uku da zaka yi shine dai sai ka ƙara koma gurin status. Shi ma anan gurin shine sai ka zaɓi wajen alamar camera ka ɗauko bidiyon da kake so ka ɗaura ko kuma wani hoto ko wani abu makamancin wannan. Sai za mu ɗaura wannan a matsayin shine. Abin da zai faru shine daga nan ƙasa za ku ga inda ake sa alamar add caption ɗin nan, ma'ana wajen da zaka yi rubutu a gefe an sa maka wata alama at ba ta nan sai kai clicking akan ta. Menene amfanin wannan shine zai baka dama kai mentioning dukkan mutanen da kake so ka yi mentioning su ga wannan status ɗin naka. Kana so waɗansu mutane su gani, to za ka yi mentioning ɗin su, ma'ana ka sanar da su cewa ka ɗaura status su je su kalla. Don haka za su kalli wannan status ɗin a cikin lokacin da kake so su kalle shi kafin lokacin expire ɗin shi da sauransu. To wannan sirrika na sun za su matuƙar taimaka muku. Kada ka manta da sharing da liking na wannan bidiyo.